na rantse sai na faffasa ma kokan kanka. Malam General Kubur Hankaka dan sanda, na ji daɗin haɗuwa da kai, don haka duk rana irin wannan zan dinga yin interview da kai. Ok, to yanzu wani abu za mu tattauna a kai kenan. Abin da yake faruwa. To ahi kenan, amma abubuwan da suke faruwa suna da yawa. Akwai magana akan talakawa da shugabanni, akwai magana akan wutan nefa, akwai magana akan marasa gaskiya, akwai magana akan tsadan abinci, don haka wane za mu interview da shi? Marasa gaskiya. To ai shi kenan, tunda ka shirya ni ma na shirya. Kubur Hankaka, magana ɗaya tak akan 'yan daba. 'Yan daba mugu ne. A Kubur Hankaka, ban ji me kace ba, kace 'yan daba me? 'Yan daba mugu ne. Bala'i, kai fa zaka kira ruwa. A Abala, kana ji ko? Ka yi hakuri, bai ganka bane. Ya ganni. A to kana ji, kawai ka basar iya wuya. Sun sana raga-ragaje shi. To fa yau fa akwai babban magana, babban labari, interview mai zafi. Majalisar Ɗinkin Duniya ta Najeriya rankatakaf ta ce ɗan daban da ke Kaduna, Zaria, Kano ko a ina yake ko a fim ne yake acting sai an kamo shi an yanke mai hukunci, amma an rasa kumandan da zai je wannan aikin. Ofisa Hankaka, shin wane ne wannan kumandan da zai je wannan aikin? Ayo aini ne ma kumandan. Bala'i na kalala kenan. Kai kuma me ne ɗaukan wuka ka sa ma yarinya a wuya? Wani abu da na rasa. To sai me, yanzu ta ce ba ta son ka, dama abin da ka rasa wani dole ya same shi. Babu wanda ya isa ya same shi. Wannan kuma matsalar ka ce, duk bala'in ka dai ba kashe ta za ka yi ba. Subhanallahi, ka fa kashe ta. Kisa fa yayi, amma kai hadda wani dama kai ma ka fito dan daba a fim din a duniya ai, kuma ka san yanzu gwamnati ta hana fim din yan daba. To, ni ma dai ban sani ba. To in ba baka sani ba yanzu ka sani, wannan doka ne daga gwamnati, kuma doka kwanan nan za ta fara aiki. Wannan aiki ne na ƙananan shegu. Ok, watan ku ne manyan shegu, kana nufin cewa doka ba ta sa ta aiki akan ku ba kenan? To shi kenan, za mu gani. SP Hankaka, bari in dawo kanka. A yakin da aka yi kwanakin baya a Sambisa, na san cewa kun sha gwagwarmaya. Wato mun sha wahala, mun yi turnuku, na kama na kamawa, na karya, mutum tara haka da karya. Zubairu, ba a kare ta hukuma. A kame ne na sani. Ciroki, ba a kare ta hukuma, don haka ka gyara magananka. Sai dai in ce ina kokwanto. To dama yanzu, amma fa Ciroki, ina son yin magana da kai. Kana ganin maganin SP Hankaka gaskiya ne kuwa? Wannan mutum da shege ƙarya yake. To fa, Kubur SP Hankaka, na san a lokacin daga, lokacin da ake gumurzu, na san kaga kayan yaƙi kala-kala. Ban taɓa ganin wuƙa mai baki tara ba, sai a wannan gurin. Wai ma, da wai inna yara ka je kai aiki. Ina ruwanka, kada ka bata mu SP rai. Kubur Hankaka, mu je zuwa. Ƙura ta yi ƙura. Na'am, ƙura ta yi ƙura. To ya kuka yi da abokanan adawa? Wani ya suka yi? Ka, Kubur Hankaka, anya wannan labarin naka? Ciroki, ina so in ma tambaya, kana ji na? Naga kai kamar abokin SP Hankaka ne, ko za ka iya mun bayani game da shi? Mutumin da kullum ana haɗa shi da 'yan ƙato da gora, shi yana daga baya-baya masu suna shiga gaba. Tabɗi, ka ce bata lokaci ne nake ta interview da shi. Za mu ga maganin wannan abu. Bara na koma kan jajayen wuya. Abale. Nan kadan ba sai na datse ma jijiyoyin jini. A'a, ba sai ta kai ga haka ba. Tambaya nake so in ma game da rayuwarka. Wannan harkan dabancin da kake da kashe mutanen da kake yi, ba tausayi ba imani. Idan ka mutu a wannan halin, ya zaka kasance? Lalle ruhina ba zai samu salama ba. Tabɗi, to Allah sa ka daina. Kana bara kai kuma fa? Allah ya tsina. Tabɗi, kai tun anan ma ka haukace. Ni gaba ɗaya ma fa na rena ku. Ai ina gaya ma SP to SP, duk wani taurin kan Abale sai da ya zuƙunna min a cikin taron jama'a. Abin dariya ko? Kuma baka sani ba, bayan ya zuƙunna min sai da na kwasa mai mari. Kuma ya kyale ka? To ya zai da ni? A gaban ki ma yanzu bari ki ga abin da zan mai. Daga wasa, ni ba ni na ce a wannan interview din ba SP to Hankaka ne. Duk sai na kashe ku wallahi. Ni fa na ga yamma, ba ni na ce a wannan interview din ba. Kai ka gaya mai wani, ba kai ka ci a interview da shi ba. Kai ina jin da sai dai mai kama da ni. Wallahi Abala kada ka yadda, shi ne ya ci a interview din nan. Shut up yamma.
A'a, ni fa ba ni na ci a interview da kai ba fa. Haba Ispeto hankaka ka gaya mai mana ba ka san komai akai ba. Ban da sai ko. Na rantse sai na faffasa ma kokan kanka.